dan Allah dan annabi ka tsaya ka saurari wannan bidiyon. Ka cire batun adawa, ki cire batun adawa. Batu zami na gaskiya kawai. Batu zami na gaskiya. A jiya na yi program, ka duba kasan wannan bidiyoyin da ka shiga cikin profile ina, ka duba kasan bidiyoyina, zaka kala bidiyoyin da nake dorawa. A jiya na yi program. Wanda na yi program din mutane sun zo sun mun ca suna zagi na. Ni ne kaza ba irin maganganun da ba faɗa a kaina ba. So mu cire batun adawa, mu cire batun san kai. Dan Allah dan annabi, 'yan siyasan Najeriya sun damu da mu. Batu ne na gaskiya. Mu cire wani batun cewa kana wani ADS ko kana APC ko kana NNPP ko kana Labour Party ko kana PDP. Batu zamu na gaskiya. Ina da hujjoji yanzu ga su guda 7 wanda a rubuce ga su, kuma kowanne ga dalilan su ga hujjojin wanda nake so mu yanke hukunci tare da ku. Mu yanke hukunci tare da ku. Har number na a yanzu zan ajiye number na domin me? Domin wasu dalilai. Amma kafin nan akwai mutanen da yawa da suke yi min comment da cewa suna so za su buɗe sabon YouTube channel. Ya za su buɗe sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yanda ni ma nake ɗorawa. So yanzu ga namba na nan, ga wanda yake bukata zai iya ɗaukan namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp. Amma an san samu na ne ka bibiye ni ta WhatsApp domin abubuwa sun yawa, za ka iya kira na ban ɗaga ba. Ga wanda kuma yake so zai ci YouTube ɗin da aka tara subscribers da yawa akai. Wanda yake so zai tara, wanda yake son wanda aka tara subscribers da yawa akai, shi ma me wanda yake so zai siya zai iya ɗaukan namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp. Sannan wanda yake so za a tallata mishi hajojinsa, ma'ana ɗan kasuwa ko ma'aikacin hannu ko kuma wani a makamancin haka, ko masu magunguna na gargajiya, duk wanda yake so za mu tallata ma hajojinsa, shi ma zai iya ɗaukan namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp domin tallata mai hajarsa. Haka zalika bugu da ƙari, ga wanda yake so, kamar wanda YouTube ɗinsa ya samu matsala ya kasa gane menene matsalar YouTube ɗin shi, ko aka rufe, ko dai matsalar YouTube da ya kai kowace iri ce, so nan ma za ka iya ɗaukar namba na ka kira ni kai tsaye ko kuma ka bibiye ni ta WhatsApp. Ga wanda kuma yake buƙatar shawarwari akan YouTube ko yanayin zaman rayuwa ko kasuwanci ko na makamancin haka, mace ko namiji, za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. So a gurguje bari in koma ainihin abin da ya ajiye ni, wato ɓangaren matsala da muke ciki kamar matsala ta siyasa. Wannan magana zan yi ta ne ɓaro-ɓaro, ba wani zancen wai tsoro ko wani abu makamanci haka. Ni nan da kuke gani na ba na siyasa ta da nake yi, ina siyasa, amma siyasa ta da nake ta tsakani da Allah nake, ba na bin kuɗi. Ina abu ne tsakana da Allah. Bana APC, bana PDP, bana NNPP, bana ADS, bana Labour Party, bana wata jam'iyya. Kar ma ka ce wai dan ka zagi jam'iyyata zan ji haushi. Na farko, matsalar mu talakawa muna da son zuciya. Me son zuciya? Dan siyasa zai ɗauki shekara 4 yana gana mana azaba. Amma lokacin zaɓe idan ya zo ya bamu naira 500 zuwa 1000, shikenan fa mun manta da wannan azabar da muka sha, za mu zo mu zaɓe shi. Me yasa muke wannan abu? Me yasa ba za mu tsaya mai tunani ba? Shi yasa har gobe 'yan siyasa suke cewa mu talakawa dabbobi ne, ba mu san me muke ba. Har gobe suna ɗaukar cewa wa'annan su abin da suka ɗauki talakawa kaji ne su watsa mana tsaba mu zo mu ba. Kuma wallahi haka ne, wallahi haka yake. Sannan bugu da ƙari, dalili na biyu, akwai 'yan siyasa da zaka ga cewa ɗan siyasa ne zai ɗauki sama da shekara 2-3 bai zo inda kake ba, amma da zarar ranar da aka bayyana cewa zai zo local government ɗinka ko zai zo garin da kake, sai a zo a ɗauko ka ko a ɗauko ki, a zo a ɗauki riga ɗaya naira 1000, a zo a ɗauki fasta a baki naira 1000 ko a baka naira 1000, ka rike kana ɗagawa sai wani wai saboda wai wannan na marhabin da lalai ne. Ɗan siyasa ya zo ya ga ku sama da ku 100 kun jere kun ɗaga hotonsa da rigarsa, hotonsa a jikin rigarka. Ta yaya zai san da cewa kana cikin azaba? Ta yaya zai san da cewa kuna cikin azaba? Me yasa mu talakawa, me yasa muke wannan? Muna wannan ko ba ma wannan? Dalili na uku, a lokacin da aka ce an buga gangar siyasa, 'yan siyasa za su zo su siyo mana makamai irin su wuƙaƙe, addina, su gariyo, su wani ko luje ake cewa ko bakin me ake cewa ne, so ga sunan da wasu abu, wani ƙarfe mai baki 2, manya-manyan makamai. Sannan kuma su zo su ebo ƙwaya wacce za ta haukatar da mu, su ba mu sha, mu ebi makaman nan, mu je muna saran 'yan uwanmu, muna kashe 'yan uwanmu,
saboda kawai ka ce baka PDP ko baka APC ko baka NNPP ko baka Labour Party ko baka ADS ko baka NNPP, kawai in kai ba ɗin tafiyar mu bane mu sassare ka ko mu ji ma ciwo mu faffasa yaguna, me ba a yi. Kuma sannan ƙarshen wannan abin idan da za a kama ka a kai ka birsin, ɗan siyasa nan sa zai ce bai san ka ba. Ƙarya na yi? Me yasa ba za mu gyara ba? Muna da hujjoji da dalilai masu ƙarfi wanda in nace zan kawo muku su wallahi suna da yawa. A yanzu lokacin da aka bani ya ƙare. Ku ci gaba da bibiya ta a cikin wannan tasha tawa, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shirye na dukkanin wasu 'yan siyasa da suke faɗi.